Shugaban ƙasar Nijar Ibrahim Chiani ya ce suna dab da korar dakarun Faransa da suka cika musu ƙasar tasu ta Nijar. Ƙasar Faransan dai tun da ta ba ƙasar Nijar 'yancin kanta to har yanzu ba ta dama na wani abu na ku zo ku gani akan ita ta ci gashin kanta ita ƙasar Nijar ɗin. Har yanzu dai wasu alƙalma suna nuna cewa Faransan ce take da riƙe da madafun iko gaba ɗaya na ƙasar Nijar ɗin. Shine musabbabin ma juyin mulkin nan da aka yi na kwanan nan. Shugaban Nijar na mulkin sojan nan na yanzu shine yake ikirarin cewa za su fatattaki dakarun ƙasar Faransa sakamakon sun hana su sakewa a ƙasar tunda aka ba su 'yanci, to su har yanzu an ce dai an ba su 'yanci ne amma har yanzu a ƙasar Faransa suke, hatta kuɗin su ma da na Faransa suke aiki. Wannan shine ummul aba'isin ma da yasa suka hamɓarar da gwamnatin Bazoum, sakamakon suna ganin kama yana yi wa ƙasar Nijar ɗin zagon ƙasa, yana ba Faransa duk wani haɗin kai da take nema. Su ko dama ƙasar Faransa duk wata ƙasar da ta rena to har yanzu sun ce dai sun ba su 'yancin kai ne amma har yanzu a hannunsu suke. Hatta kuɗaɗen da suke kashewa na Faransa suke kashewa. Su Nijar babban banki ma da ake kira Central Bank ba su da shi, har yanzu kuɗin Faransa suke kashewa, ba su da kuɗin kansu. Wannan shugaban ƙasar na yanzu wato wannan Ibrahim Chiani na mulkin sojan nan ya ce nan gaba kaɗan za su fatattaki dakarun za su fatattaki dakarun Faransa daga ƙasar tasu ta Nijar sakamakon sun mamaye musu ƙasa gaba ɗaya, suna haƙo musu gwalagwalai da sauran ma'adanan ƙasa. Sun ce nan ba da jimawa ba ƙasar Nijar za ta dogara da kanta, tattalin arzikinta zai dawo kamar yadda kowace ƙasa a nahiyar Afirka take ikirarin tana da tattalin arziki. To su ma nan gaba kaɗan insha Allahu shugaban nasu ya ce a ƙara haƙuri, nan ba da jimawa ba komai zai dawo daidai. A satin da ya gabata ne dai shugaban ƙasar Nijar ɗin ya sanar da cewa ambasadan da yake Nijar to maza zai bar ƙasar tun kafin ransu ya ɓaci. Ita kuma ƙasar Faransa ta ce ba inda ambasadan ta zai je, yana nan ƙasar Nijar, ba wani mahaluki da isa ya fitar da shi daga wannan ƙasar ta Nijar. Sojojin Nijar dai sun fusata sakamakon wannan ikirari da Emmanuel Macron shugaban ƙasar Faransa yake ikirarin cewa har yanzu suke da madafun ikon ƙasar Faransa saboda su suka rene su don haka har yanzu suke juya akalar Nijar ɗin. Dakarun sojojin Nijar ɗin nan dai suna ta shirye-shiryen ya za a yi, ga kuma nan ma ECOWAS ta buɗo musu wuta akan dole sun sauka sun ba Muhammad Bazoum mulkinsa. Su kuma sun ce ba za su sauka ba har sai nan da shekara 3. Kar ku manta ku danna Mahaƙa TV subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Taku Mahaƙa TV.